Wato duniya nan fa abin tsoro ce. Wata nan muna cikin kabari mu rube mana tsutsotsi. Gaskiya dan adam ba bakin komai yake ba. Allah ya sa mu cika bane. Kai riya labi wa labi. Ku zo mu da Allah. Yara yan banza sai ki fadi. Yawwa tun da ka zo kai ya kamata ka zauna a tsakiya ni in zauna a bayan ka tun da ni ne babba. To na girme shi ba ruwa na da wani gaba jikinka. Dole kai za ka hau tsakiyar ni in hau baya ai babba shine na gaba. Zai fi sabilillahi ka duba wannan dan abu dan koyar da shi salan kawai muna tafiya a gaggarumin iska ta wullo da shi. Ka hau aka ce. Ka hau Fi sabilillahi so kake kawai ana yin iska ta wullo da shi haka ake yi. amma an yi mana mutunci yanzu yan naka yana faɗa kana ba. Ban wa an ce uba ba? A'a ka hau in rabon kuɗi ake ai sai an bani za a baka don haka ka hau. Tun ina shi ne yayanka kai ka hau tsake shi ya hau baya aikin banza kai. Ka hau aka ce. Ba wata faɗowa malam da zan yi saboda ai na girme ka tan haka kai za ka shiga na. Hawo ne. Ni hau baya. Ba da wai abin da na guje kar aje ana gudu ya faɗo. Dan banza ya ga da nono. Kai na zamu bi. Ai mu bi ta nan. Ba za mu bi ta nan ba akwai yan karota. Kar ka damu ba abin da zai faru ba mu yan komedi bane. Yawwa. Ai yanzu na bin ma girman ya. Yaya, an tsaya mana. Babban yaya ya faɗo fa. Saboda girman kanka da rashin ladabin ka muka ce ka hau tsake ka ce ba za ka hau. Wallahi na bin mai girman ne. To taso yanzu gaban za ka hau ko tsake za ka hau? Tsakiyar zan hau. A maza maza ya zo. Zo ka hau. Wallahi an bin mai girman.